aga masu abu da musu kaga yadda ake aiki wacce ka raba da ni da ke na yi almiyar jama da kai babu mai raba wani da kai kai na ba ma kullum zuciya sarki babban jarumi lawan Ahmad Jibril Jibril mana sarki lawan Ahmad tare da babban jaruman ku kuke kallo akan stage Allah ba su tafi a kashe su da tafi to ku yanzu